sannan akwai wanda shi sata suke, shi da abokinsa suke yin sata. To ɗaya sata a rumbu suke yi, su je su ɗebe mutane hatsi, shi kuma rumbu in ka shiga ba a ganin ka kuma za a ji motsin ka. To sai ɗaya ya zo ya tsaya akan hanya, shi kuma sai ya shiga rumbun yana tattaro hatsin yana kullewa da igiya, shi kuma in ya ji motsi sai ya gaya ma na cikin rumbun cewa ya masa inkiya cewa akwai motsi, shi kuma sai ya lafa, sai an zo an wuce shikenan. In ya gama kuma ya ce masa ka iya fitowa yanzu. Saboda haka sai satar rumbu dole sai da mai gane ma, to sai ya daure sai ya fito, su tafi su siyar. To sai shi abokin satar mai ganewan sai ya tafiya, shi kuma barawon ya rasa yadda zai ya shiga rumbu ya sata, ba wanda tunda ba a gano ka, ba wanda zai gane maka hanya ko ya kalle maka ka shiga, kana mutum ya zo ya ji ana motsi a cikin rumbu ya sa akwai barawo, saboda haka zai dau mataki. To sai ɗauko ɗansa sai ce ma ɗan, bai gaya ma ɗan me za a yi ba, sai kawo shi gefen hanya sai ya aje shi, sai ya ce zan shiga can, in ka ga wani ka ce min baba ana ganin ka. Shikenan uba ya shiga da igiyarsa rumbu ya daura hatsi ya daure, sai kawai sai yaro ya ce kawai ba wanda ya taho, sai yaro ya ce baba ana ganin ka, baba ana ganin ka. Sai uban ya yi kokari ya fito da gudu, sai ya zo ya ce yaron ya duba gabas yamma kudu arewa bai ga kowa, ya ce ya kace ana gani na, sai ce ai a makaranta akwai mana cewa duk inda kake Allah yana ganin ka, to ka ce duk wanda yake ganin ka in gaya ma, to shi sa na gaya ma ana ganin ka. Ya yi shiru ya ce waɗan zo mu tafi gida.